Turka shi, yanzun nan wani bawan Allah ɗan ƙasar Nijar mazaunin ƙasar Najeriya ya faɗi dukkan abin da yake faruwa wato a tsakanin ƙasashen guda biyu, tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka je mu ɗauke da cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmadu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar yadda kuka sani wannan gidan TV namu mukan yi magana ne wato tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya duba da irin abubuwan da suke faruwa. To a yau ma zan yi magana ne akan ita ƙasar Najeriya ɗin duba da irin halin da take ciki a yau. Mun san cewa dai tabbas talakawan ƙasar Nijar sukan fuskanci ƙalubale wanda ba ma ƙasar Nijar da Najeriya ba kaɗai, dukkan yawancin Afirka za mu ga dai talakawa suna ɗan suffering wato suna ɗan jin jiki duba da yanayin yadda abubuwa suka yi tsada, rayuwa ya canza wanda hakan kuma gaskiya mun san akwai laifin gwamnati a ciki, amma akwai kuma rabuwa da Allah da talaka yayi wato yana ganin cewa wane ne kaɗai zai iya kawo min sauƙi. Mutanen ƙasar Najeriya kada ku manta a lokacin da aka zo za a yi zaɓe, ina ganin 2015 kenan, ake ganin cewa babu wanda ya isa ya canza Najeriya sai Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari ya hau mulki, an sa hope a kan shi cewa tabbas shi ne zai kawo sauyi wato a ita ƙasar Najeriya kenan. Amma tun da ya hau mulki abubuwa suka taɓarɓare suka ƙara lalacewa. Babu wani ma alamun ganin canji. Yana hawa ya rufe mana boda. Ya zamanta an shiga cikin hali mai wuya, ba shiga ba fita. Iya abin da yake ƙasan da shi ake amfani. Amma fa ga talaka, ga masu kuɗi suna still suna exporting suna importing saboda dukkan inda ka ga an sa doka ba ta aiki akan mai kuɗi, akan talaka take aiki. Kai ne talaka baka da employers, kana wuri ɗaya ne baka da wanda zai tafi ma wuri kaza, baka da wanda zai ma kaza. Kai ne kaɗai kake cikin halin haula'i. Dukkan abin da aka ƙara ya zama so cost ba zai taɓa mai kuɗi ba saboda already shi dama yana da wannan kuɗin nashi to ba shi da damuwa bai da matsala. Kai ne dai kake cikin halin haula'i. Kuma fa kada mu manta mu ne idan aka zo za a yi zaɓe muke fita ɗar mu je muna dangwala musu zaɓe muna zaɓen su, wanda kuma su ɗin ba wai abin da za su iya baka shine su ɗan san maka wani abu a ciki, su ɗan baka ko 1,000 ko 2,000. Highest in yayi yawa ne a baka 5,000. To don mene ka ringa sai da ƙuri'anka? Kai ƙoƙari mana ka zaɓi wanda kake tunanin cewa wannan insha Allahu in na zaɓe shi zai mun adalci. Hakan yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar amfani. Amma kai kenan ka je kai ta yawace ana baka taliya guda ɗaya a mulka ka na shekara 8 wanda taliyan ma a ranar za ka cinye ta. To saboda mene ya ku ƴan uwana talakawa mu zo mu yi hankali mu san fa abin da muke yi. Wallahi rayuwa ya canza. Waɗannan mutanen ba za su iya tsare mana lafiyarmu da dukiyoyinmu ba. Ku kalla ku gani irin abin da ke faruwa a irin su Zamfara, Sokoto, Kaduna, Katsina. Haka ake kashe mutane kamar kaji. Amma kuma kullum za su fito social media suna cewa ai babu ƙorafi, wai an samu security akwai tsaro. Kuma duk wannan abin da ake a arewa ne. Kudu da wuya ka ji an ce gashi ana kidnapping. Ina kidnappers a kudu? To ku gane cewa ƙirƙirarre ne an ƙirƙirar mana shi ne.